Abin da ke fuskanta sai ke zanira, baki ba BNB da wa zai tarayya. Na daɗe na kallon soyayya, amma ban gano ya taku ba. Cikin gari da ƙauye ina zagaya, sani da BNB ake koyi. Don kun yi gaba kai da ita ko ina ce a soyayya. In yi farin ciki ya ce da ni ke ce, in yayi kunci ya ce da ni ke ce, bai da lafiya maganin ke ce, dan ke dinta musamman ce a rayuwar shi. Samira auren ku da BNB shine burina. Samira duka 'yan mata kin zarce, kuma ke dan a cikin mata ta daban ce. Na gano alama BNB ya zauce, ya saba da jin sautin muryarki. In bai zuba sai ta kunci a ran shi har da kuka. Baka kan yi godiya, BNB da ke zanira. Aboki Allah ya baka kai godiya, in ka masa zai karo baiwarsa. Farin cikin shi yake sa ai murna, damuwa ko ta sare kona, da ke da shi alamu daga sun nuna. Kware kuna kaunar junanku, da gaskiya soyayyar ku abadan ba ta karewa. Antis ɗin Zanira suna murna, anti Fatima tana murna, ummi kanwar ki tana murna, Gausun da kanwar ki tana murna. Da farin ciki wurin sa auren ko zam amare. Abin da ke fuskanta sai ke zanira, baki ba BNB da wa